wai kai Abdullahi Abbas, ni Mustapha Jarfa ɗa ne ga marigayi Alhaji Mamman Bature, sarkin Babura na farko a garin Kano tudun wada layin madaci karamar hukumar Nasara. Kai waye ubanka? Tambayar kawai dai kamata ba ni kunnan ka kaji. Kai Abdullahi Abbas, duk wannan abubuwan da kake yi kana kuntatawa magoya baya da masoyan mahaifina radiyallahu anhu injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ni fa kai akan Kwankwaso mutane to bari dan tsinin gindin uwarka dan manin uwarka a matsayinka na Abdullahi Abbas ka fito mu yi ta gaba da gaba. Kai wai lokacin da ya yaba gobiri muna Nasara restaurant kafarka duk kaushi in banda ma dadi na radiyallahu mai jin kai ne har ya saka a cikin kwamishinan zartarwa zaka fito kana zagin mutane karar ubanka yafi uban mu kudan gindin uwarka ko kuma uwarka tafi uwar mu. Kai a hankali, ya kamata in ka shirya na shirya dan tsinin gindin uwarka ka fito ni mi gaba da kai. Haba kullum mutum na ta cin mutunci ka ce ba tsaro ba jami'an tsaro, mu daga mun yi abu to ni yanzu na sha arada na sha yasin, ni daren daƙam suna na kuli an durin kwa duk wanda ya ce kula uban babansa ya ce tsinin gindin uwarsa. Kan ka zo kana ta damun mu kana ta wannan shine yaki. Allah dai ka sa da ni da rai da lafiya 2023 da kake gani kai kana sa ran zaka kai ta ma karamin army, kai sa rai kake ko yanzu ta zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode maka iya albarkar da na samu da iya rayuwar da nayi dan manin babarka Abdullahi Abbas. Kariya kake, is me speaking this statement. I am Mustapha Jarfa in Kano State, uban wanda ya raga min ya ci tsinin gindin uwar kowaye.